bakar saga bakar saga bakar saga bakar saga malam bakar saga. Me gida kamar laya nake gani a hannunka. Duk wani matsayi naka na riga da na rusa shi. Wai me yasa baki da imani ne Zara? Ki sani ba ku kadai iyalansa rashin lafiya take damu. A sha'anin auren ku da za a yi ba a yi abin da ake kira gwaji ba. Bakar saga malam bakar saga. Daga yau zuwa gobe na baka idan ka ƙara kwana ɗaya za ka ga yadda ake kulle bakar saka. Da kin san irin bakar sakar da nake tafkawa. Da ban zama abin so da gani a gurin ku ba. Yanzu Musa ni kake burin zamarwa bazawara akan mulkin gari? Na rantse da Allah ni da kaina za na kashe shi.